Lokaci bako zamani riga dina ya hattara, wanda ke miƙe ya wuce a kira shi da meyin zaman dira. Dan yabo ne ya sake maka suna shane mashakira, inda rai aya akwai rabo lokaci na shi zan zaman dira. Kai rago na gaba ka ba suna balle ma ka shahara, kaga yaro ka bata rai na dare domin ka shahara. Lokaci na zuwa kamar a mafarki yaro da famfara, na wuce ɗazu na shigo yanzu haka Allah ya kaddara. Ɗan gida na ga ya wuce bare san babu kirkira, na ga samu rashi na Allah ne komai na da kaddara. Ai hukunci ya sanya mai laifi ikirarin ya dandara, mafuta ne na gyara aikina a duniya ne nasara. Tunda Allah ya so ne na yi tufkata ba masu warwara, na riƙe rabbi har da manzon tsira abban su zahara. Ya tsaya min ko babu mai min komai tilas na gagara, addu'a na isa gurin samatatte sauƙi da nasara. Ɗan adam kwai wuya gane hali ne karma kama tsira, na ga mai san kaza ya so ya ji batun kara ne ko bazara. Duniya ko abi ta sannu ba sauri babu makara, lokaci in ya zo maka ko babu shiri ka ga nasara. Ga hanyar akwai tudu a sannu ma iske gangara, tafiya in har da gwani ina gaba masu makara. In fa har an bi ruwa a rijiya goga za a zira, kun ga kowa ya bar gida gida ko zai bar shi badira. Ni kira na ga yan uwa mu bi Allah mai yin ruwa, wanda shi baya mantuwa yayi halittan cikin ruwa. Ya rashi yayi samuwa mai yi murna da karuwa, mai iyawa ka iya mana a dukka komai na lam